malam, ya za ka shigo min da mahaukaci cikin ofis ko sallama babu. Assalamu alaikum salam. Zauna mana. Baki lafiya ne bai Allah? Lafiya ta kalau dan wana ne ba shi da lafiya. Okay, yayin ki ne? Ka ci uwaka. Me ya same shi? Wallahi tun jiya da ya je daurin aure ya sha zuban daurin aure to tun da ya dade mun rasa kansa. Alquran 200 suka bashi. What? 900. 9 plus 9 to 989 100. Ato, dan wanki ne kika ce ko? Yayanki ne. Ba Allah, ku dage. Kai ya kake da wannan? Dakta wallahi dan uwana ne dakta. Uwarka ce. Uwarka ce. To madalla. Yanzu kin san me zai faru? Da ke zan yi magana ba da wannan ba. Ke kin fi shi kusanci da dan uwan naki. Yanzu abin da zai faru, za mu killace dan uwan nan naki tsawon sati 2. Za mu dinga ba shi magunguna da allurori wanda insha Allah cikin sati 2 nan zai warware. Amma ko na guda daya. Za ki dinga kawo masa abinci da daddare kullum har tsawon sati 2 nan. Da daddare. Da daddare ai wani asibitin nan in dare maza ba sa shigowa mata kada ya kai da su dinga shigowa da daddare. Dakta me sai da daddare? Arne ne kai? Arne kai To sai shikenan sai gaddi ya shigo mana asibiti da daddare. naga ita mace ce ko dakta? Haka tsarin asibitin ne yake. Uwarka. Dakta ina ganin ita mace ce kamata a ce ni nake kawo abincin da kaina. Don Allah ba na son tsallake tsawon sati 2 nan kullum da daddaren nan ki kawo abincin nan. Akan lokaci ba. Insha Allah kuma dan wanki cikin sati 2 zai samu lafiya. Amma ba sai kin kula da abin da na gaya miki. Kar ki tsallake alquran kika tsallake dan wanki ba zai hankali ba. To shikenan insha Allah. Yawwa. Kai bari ma ki gani kai kwantar mun da shi yanzu a nan gurin. A fara ba shi kulawa. Nintendo! Ai masa allura. Ya dame ni, ina aiki na. Yin ji ba ya dame mu da hayaniya, a dole ma allura ko ba samu lafiya asibitin nan ya samu sauki. Allah ya mana wai sun tafi yan uwansa neman wai su kawo kuɗin magani. Ba ba ya tsarin aiki a nan asibitin. Ai masa allura, wannan haukan nasa babban hauka ne. Ba matsala. Kai. Wallahi uban ku zan ci. Wallahi lazi uban ku za ku ci. Kai. Hey! Zauna kaga. Dan da yawa kar ya kowa illa je ka. Kuje kar ku da. Bayan sati miki dawo. Kada ki dinga lallake layi ba. Kullum ki kawo da dare. Mahaukaci. Ilimin Allah kaman aran anda ko gariyo. Mahaukaci. Kaman aran muka ko. Ka taimaka min da aran adda ko gariyo dan girman Qur'ani. Kaka. Zauna. Hai! Kwanta. To. In ka kwanta me nema?